Allah kullun nakan faɗa da za a samu bawa ɗaya a cikin ini ɗaya da yake da matsaloli akalla kace guda 50 to in akwai su akalla kowane sujjada ɗaya a ce matsala ɗaya ya shiga, kowane sujjada ɗaya a ce matsala ɗaya ya shiga. Wallahi za a kai matakin da sai yayi wata sujjadan ma ya tuna ai duk bukatun ya riga da ya faɗe su, sai dai kawai yayi tasbihan da ake ya daga goshin sa. Duk ne nake ji ana kurzanta damuwa fa Allah bai cika daura maka abin da zaka iya yi ba. Dan haka mai wahalan gaske ne ka samu duk wanda ya ce wayyo Allah ko da rama ta same shi ko yayi baki ko ya kekashe kun ga babu nama a tare da shi a ce lissafa damuwanka kaga ya iya lissafa guda 10. Amma kana ina wane kana da matsaloli kwaya 5 kana cewa ka shiga uka lalace Allah ya ce kai sujjada ka faɗi damuwanka bisa abin da annabi ke hakaito mana a cikin wannan hadisin, kai kuma kulli yawmin kana ganin faɗa a cikin sujjadan baka da lokacin yin sujjadan balle ka koka. Sai kaga wani ya je ya zauna fa a kofan wani attajiri sai yayi awa 2 awa 3 wai yana jiran dakon alhajin ya fito ya dan san masa naira 2000 ko 5000 ya tashi ya tafi. Amma a wannan zaman da yake yi in za a kira sallah yana ganin in na tashi dan barbanza ba mamaki ina tashi in shiga sallan nan wata ila alhajin ne ya fito ya tafi. Dan haka zai iya jiran dako ya nada kafansa yayi awa 2 yana jiran alhaji akan naira 2000. Amma Allah na neman shi na minti 10 ya je ya sallah mafi tsada ta la'asar sai ya iya haƙuri da ita saboda yana neman naira 2000 hannun alhaji. Allah da ya bawa alhaji ya ce ka yi sallah ka rabu da alhaji, in ka je ka sa goshinka a ƙasa ka ce ya Allah alhaji, kaga irin yadda alhaji in ya shiga ya ciro bunch in ya zo kai dai ne ma ya ce maka gashi, sai ka karɓa ka tattara mai riganka kawai kai gaba kana Allah san barka Allah ne ya matse shi ya bamu, saboda a sujjada ka gaya wa Allah. Amma mutane sai kaga mutum yana wahalar da kansa akan neman duniya alhalin ga hanyar da zai warware al'amuran duniyan bai fahimci haka ba. Allah ya sa mu fahimta. Ya ku ƴan uwa mu ƙara ƙaimi wajen yawaita sujjada. Kusanci take samarwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma Allah kan kusanci bawa a gaban da ya zama na mutum yayi sujjada. Mu ribanci samun ganima ta hanyar wannan ibada. Mu yawaita abin da ya shafi al'amura na sujjada a cikin sallah, muna yi kuma don neman yardan Allah. Kada bawa yayi shiru, kar yayi ƙasa a gwiwa wajen roƙon alkhairin duniya da kuma lahira a duk lokacin da ya sa goshinsa a cikin ƙasa. Kuma ƴan uwa masu albarka, ba laifi bane in kai sujjada ka san tsakaninka ne da Allah babu shamaki kuma ga kusanci, wallahi har kuka kai ma Allah. Akwai matsalan da in ka tashi faɗanta sai kayi magiya, sai kayi shimfiɗi. Akwai abin da kawai in ka fashe wa Allah da kuka kawai ka yi shiru kar ka ma faɗi damuwa, wallahi Allah zai maka ba tare da ya bari wani ya ji ba, saboda ya gane ka shiga halin tsakanin ka yi an kure ka. Kana yin kukan nan Allah ya san bukatuwan ta yawaita. Da yawan mutane ba su fahimci haka ba. Kullun nakan faɗa sai kaga wani in an yi da sallah in ya tashi sai ya muku haka, kaga yana haka waye bukatun sa Allah yana taka, ba laifi bane, amma ga inda zaka sa goshin ka makale kawai dai aga ka daga idon ka hawaye tsakaninka da Allah kai kuka ba wani bai ji damuwanka ba. Wani kaji in ya daga hannun ma yana faɗan damuwan kuna jin me matsalarsa, har gaji an ce fayowa ne ya shiga uku. Dan wanda kaga hannunsa a ƙasa haka karamar damuwa ne, wanda kaga ta danyi haka mutawassi dan damuwa ce, wanda kaga ya daga hannu kuna ganin hamatansa damuwan ne ta girma. A sujjada ba wanda zai gane damuwanka babba ne ko karami, sai dai in ka daga hanga hawaye kawai ka fashe da kuka ka gaya wa Allah damuwanka a cikin sujjada, kaga inda Allah ke shiga al'amarin bayi yake warware matsala. Ya ku ƴan uwa, duk wanda yake da matsala na rashin fahimtar wani abu a cikin al'amarin addini, ana samo solution ne na fahimtar gaskiya idan ka matsa kaimi cikin sujjada. Yana daga cikin abin da in gaskiya bata bayyana maka ba, za ta bayyana maka da ikon Allah idan ka matsa kaimi cikin sujjada. Yana daga abin da bawa zai yi in ya tashi yin sujjadan nan yayi yana mai kankan da kansa, yana neman yardan Allah, yana neman Allah ya gwada masa gaskiya. Wallahi duk inda gaskiya ta buya, wallahi Allah zai gwada maka ita. Wahalan ganganci ake yi, kaji wani ya fito ya ce maka shi dan kaza ne, wannan ya fito ya ce maka shi dan kaza ne, akan fahimta guda ɗaya sai ka samu fahimtar ma'abuta addini musulunci sama da guda 10, alhalin ba mamaki wanda annabi ya buga mata stamp mai gaskiyan kwaya ɗaya ce. Ya akai ba su gane ba, ba su sallama wa zuciyansu da yadda gaskiyan yana ga Allah, kuma ana sujjada a roki Allah Allah ya gwada gaskiyan bari. Duk damuwan da ta buya maka, duk karatun da da'a maka wannan malamin ya faɗi wancan, wannan ya faɗi wannan ya faɗi wancan, ka ce an gwada maka kai, wallahi ka tashi cikin dare ka yi sujjada wa Allah, Allah ka gwada min gaskiya. Kaga irin yadda Allah zai samar da nutsuwa a zuciyanka ka gane gaskiyan cikin ruwan sanyi. Karatun ka bai kai ba amma Allah ya sa maka nutsuwa na malam wannan nan shine gaskiya, shine wanda annabi ya faɗa, ka tafi ta wannan za a gamu da Allah lafiya. Shikenan sai ka bi abin da ya kamata kuma kai abin da ya dace kuma Allah ya yarda da kai. Amma san zuciya saboda ba a yadda a yi wannan aikin ba, mutum ya san bata yake kai kuma bai yadda al'umma su gane bata yake kai ba, sai ya ki yadda ya irin wannan sallan balle Allah ya gwada masa gaskiya, ya ce in ba akan nashi kake ba kai halakakke ne. Ba da mu tsira ba akan haka. Ya ishe mu ishara, Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yana cewa duk lokacin da na leka